Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka mai suna kHALIFATUBU TV. A wannan darasin namu na yau za mu nuna muku wani application mai suna like. Wannan application ɗin zai baka damar samun like daga kan 100 abin da yayo ƙasa, amma dai in kai an fi samun abin da ya 50 zuwa 60 haka a wannan application ɗin. Idan so da dama mutane wani zai ga yayi posting a Facebook ya daɗe amma ina babu like, ko kuma yaga ko 1 ko kuma 2 zai gani, haka dai babu dai wani dai like da yawa. Wannan abin yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. To da wannan application ɗin in Allah ya yarda zaka samu like cikin sauƙi, wanda in kai sau ɗaya sai bayan kamar minti 15 sannan sai ka kuma komawa, zai kuma baka damar ka kuma yi. Kana yi zai baka wannan adadin da na faɗa a baya. A wannan application ɗin zamu je zamu nuna muku yadda zaka yi amfani da shi kamar haka. Da fari in zaka shiga link ɗin da zan ajiye a description, zaka ɗauko shi wannan application ɗin ta wannan link ɗin, sai ka ɗauko link ɗin posting ɗin da kake so ka samu wannan like ɗin. Yanzu dai bara mu je cikin wannan application ɗin mu nuna muku yadda zaka yi login a cikin shi. Shi wannan shine application ɗin, wannan zai buɗe ma kamar haka. Gashi nan yana loading. Gashi nan zaka yi login with Facebook, nan wajen gashi nan da blue, login with Facebook. Zaka ɗan jira, gashi nan yana loading. In ya gama zaka ɗan jira ya gama. Nan zaka ɗora mobile number ta Facebook ɗinka ka saka ta, sai ka ɗora security, sai kai login. Gashi nan sai kai login. Gashi nan ya fara yin loading. Za a ɗan jira ya ɗan gama loading ɗin kaɗan, zai ɗan ɗau 'yan sakanni kaɗan haka kafin ya gama. Yawwa. Gashi nan zai ce ma continue, sai ka danna continue as Abdulaziz. Gashi nan mun danna continue. Zaka ɗan jira yana loading. Gashi nan ya ce login successfully. To a nan da zarar ka ga yayi haka, ba ko ina zaka taɓa ba sai nan can ƙasa. Gashi nan an sa custom link, ID link. Nan zaka taɓa cikin koren rubutu. Ka ɗan jira, gashi nan yana yin loading. Yana loading. Gashi nan. Gashi nan
Nan enter your post link. Bari to mu nuna muku yadda za ka nemo link ɗin posting. Bari mu koma cikin account ɗinmu na Facebook. Gashi nan bara mu ɗauko link ɗin wannan posting ɗin. Gashi nan za ka ɗan jira. Gashi nan can ƙasa inda aka sa copy link. Gashi nan. Gashi nan. Wannan copy link. Nan za ka taɓa. Gashi nan ya ce link ɗin ya kwafu. Sai kai minimizing. Sai ka dawo cikin application ɗin. Gashi nan. Gashi nan ka danne enter nan sai ka taɓa haka. Sai ka danne. Ga past nan sai ka taɓa ta. Gashi nan link ɗin ya fito. Sai ka danna nan I am not a robot. Sai mu danna verifying. Gashi nan yayi good. Da zarar yayi good sai ka taɓa nan wajen nan da aka saka submit ɗin nan. Gashi nan wajen. Shi nan an saka submit. Sai ka taɓa. In ya taɓa, idan ya shigo nan ba a son ka kashe data ko kuma ka danna madanni ko kuma a'a ka janyo kai refreshing, kawai ka bar shi. Gashi nan yana loading. Gashi nan ya ce 48 like. Gashi nan an samu 48 like. Cikin sauƙi 48 like. Like 48. Bari mu koma. Ga asalin like ɗinmu da 20 ne. Gashi yanzu kuma ya koma 68 cikin sauƙi. Yadda za ka haɗa like a Facebook cikin sauƙi. Daga 20 zuwa an ƙara 48 cikin minti ɗaya. Ta wannan hanyar za ka samu like a Facebook cikin sauƙi. Wassalamu alaikum. Ga wanda wannan shine kallonsa na farko a wannan channel, muna roƙon da ya ɗan ja ƙasa kaɗan zai ga alamar subscribe da jan rubutu sai ya taɓa. Wassalamu alaikum. Mungode.